Jama'a assalamu alaikum. Muna da ina malam Sa'adu Umar da zuwa kuje mana taro da addu'a. Watan annabi goma hailala goma. To tura ne a wurin hanci a tashi an gagara. Salatu don ba da jihada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai da muna roƙon Allah kai mana taimako da taimakonka. Allah ka kiyaye mu da dukkan wani fitina da sharri. Wannan taro na ne Allah ka sanya mata albarka. Wanda aka yi ta Allah ka musu albarka. Allah ka sa su zama masoyansa. Allah ka daidaita Ubangiji Allah ka rubuta Allah ka tabbata shi cikin gaskiyarsa. Wannan bayan Allah muna da sanai da shi a lokacin da yana fito kamera ni kai na ba abokin da yana zaune ne kowa da ci sau. Muna da president namu na ci sau Alhaji Suleiman Idris Muhammad Idris Suleiman. Muna da 13th president which is Ustaz Network. Ko da yake memba na Ustaz sun yawa to kun san me dalilin na ce na sa ku ci aiji to shi ya damu da APC, shi ya damu da APC ba duk alhamdulillah na tabbata ga sarki Allah da muka ga wannan rana saboda ina da iyaye a gindin mulu masu share mu kukana cikin yardan Allah da yardan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan taro mun yi taro na dalilin wa a dalilin Abubakar Adamu Aishi ina muka fito ina za mu je kwanciyar mu tafiyarmu, nazarinmu, mafarkinmu, cikin yadda Allah, kowane za a gaban ka ba wani aiki sabon gona, na goma ba ka duk mata na cikin yadda Allah, ka wuce da su da sunan Allah da ikon Allah, wanda ya ce ne ja da kai zai ja da ikon Allah. Alhamdulillah wanda ka yi suna tun kana wannan duniya, ka yi wahala state ya fi 1000 yanzu wata za ta daga da huta. Aikin da kawo wani duniya sai ka zo ka mana shi a wani kuma ba ba da san shi ke wannan ba sai da ka ga dole da suke da kuma da kuma da mu samu aiki tafiya aiki sai mun gode ma Allah ku kuma manyan mu da kuka gabaci wannan wuri na gode muku ubangiji yanda Allah ya kawo ku lafiya Allah ya mai mu da ku gida lafiya cikin alhamdulillah godiya ta tabbata ga sarki Allah da rajima ba da bata lokacin minti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Kuma kuma makarantar da muna da wannan taro da wata bude a sakamakon da wanda ya muka da aiki. Saboda haka ina farin ciki $100. Kuma ina tabbatar maka da cewa insha Allah wannan tafiya da yake na tana Allah muka da aiki kun cikin gidan Allah ne. Duk wanda ya hawa dira in Allah ya shaya na. Saboda haka Nasarawa Allah ba mu nasara bayan ya ya mai kira albarka ma ba Allah ka wuce mana gaba Allah ka ba mu nasara Allah ka mana jagora na gode Allah sa ka gane ba da ɓata lokaci ba ina kiran yarima
chairman Ustaz Network. سيدنا علي من الشيطان الرجيم